Azu billahi saminu alim min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Mai magana ogoron godo baba Cinedu. Nan shekara ku ji bakina ba. Amma na fara magana zan iya shan maganin bature in yi da safe, in yi da rana, in yi da daddare, duka ba masala ba. Kafin in fara ni dai wahala. Amma ba komai ne yana magana ba saboda bana so in yi magana in ba ni da hujja a hannu. You need to have an evidence before you say something. Wannan abokin nawa a magana da zan yi akan wani abokin nawa ne da yana tabbara man, what in the worry your head now? I know say you are not normal, but supposed to be here normal. Kana kiran kanka sarki mawaka, sarki ka dora maka kanka sarauta. To in dai ka dora maka kanka sarauta dole akwai abubuwan da zaka rika kuma hakura da su. Da za su suka saka kana jiwa. Mama ka saka abokin ka rage saboda wannan zai baka ka samu mutunci ka gure da mutane. Jama'a magana nan da zan yi ina so ba shine ina so yayi kalanci ba. Ku da kuna sauraron mu mutane gari ku nike so ku yi kalanci akan wannan magana. Duka rigiman wannan mawakaci abokina fa akan Nafisa Abdullahi ne. Ta ki mashi film din shi ko ta fita daga film din. Bai wuce wannan. Wallahi tallahi ko nan ba Nafisa ba na waya da ita. Tana cikin mutanen da ma ba su cikin layin mutanen da yana hulɗa da su a cikin industry wallahi tallahi. Amma magana ne gaskiya ne yazo kawai zan faɗa wannan is normal. Nafisa Abdullahi ta yi sign tana yin aikin film dinka. Ka je ka zo karshe bayan film ya ansu ya yi kyau. Ka je ka anshi kudi ka sai da film kana America ka sai da film. Ka kawo tallan kamfanin taki mutum yana cikin film ka ba shi 500,000 ko 600,000. Ka je kai kuma ka anshi miliyan 100 ko miliyan 150 kawai yana cikin film sai a kawo mishi tallan wani abu kawai a cikin film din ba wai a cikin channel din ba. Ko kuma a cikin fim na sa su rika tallan abu na gwamnati. Tallan gwamnati wannan is normal. Ko tallan me zaka iya yi ma a cikin fim ɗinka wannan bai karya ka'ida na fim ba. Amma su aktocin da suna aiki a cikin fim din ya kamata a sanar da su cewa fim din nan yanzu ya karkata ne wurin tallan gwamnati. Kowa ya sani kai ba masoyin gwamnati bane, ba ka yin gwamnati. Ba mai kaunanta bane amma saboda kudin da ka sha miliyan daruruwa ka zo kana talla aikin gwamnati a cikin mutane da kuna kallo film din ku je ku duba an baka duba ba ku ga a cikin wannan film nasu ana talla gwamnati ko kariya nake ko gaskiya ne kuma ku duba wannan din shi ku gani a cikin abubuwan shi gaba daya akwai inda yana yin harkan gwamnati shi baya harkan gwamnati amma gwamnati ta biya shi miliyan daruruwa ya suke da talla gwamnati a cikin film din shi yana talla gwamnati yayi da abubuwan da ta yi na noma da wane ne ku je ku gani ya an shi miliyan daruruwa fa su kuma yana ba su 500,000 ko 300 wannan bai zama adalci ba da aka yara sun nuna maka to wannan fa ba daidai bane ba yaya za a yi mana haka ka nuna ba su isa ba saboda kai dama ko makwabtanka baka zama lafiya da su kowa kana kallon shi bai isa ba makwabtanka in za su fito a media su yi magana za su ce baka zama lafiya da su domin ka raina kowa saboda kana ganin kai ka ba sarki yau sarkin mawaka wani sarauta ne akwai sarkin na Daudu ma akwai sarkin karuwa shi ma ya zo kuri wannan sarki kowa akwai sarkin shi sarkin gari sarkin tasha ba wanda babu amma ka dauki kanka kafi sarkin gari ma kana dukan kanka kai ana sarkin mawaka kana ganin kanka kai sarkin duk duniya ne kowa ma kafi karfin shi kana magana kana girman kai kana daga kai ka saya kai film din ka fito mana kai inda film din ka zai ansu yanda tunda yanzu ka fara acting kana so ka ansu kana so a taimake ka zama star a cikin film kai star ne a waka amma ba star ne a film ba ka fito a film in dan ta kai ne mutane ba za su kalli film din ba saboda a cikin film din ma kana yi kana wani ka zuba agogo kana karya kana nuna masu isa a cikin film din why kai who are you by the way to kana nuna masu takama za gwada mai kallon takama ne ka gwada masu kai ka isa ka shege duk abun da ake kawai muna da rufa maka asiri ne muna magana amma dan yarinya ta zo ta fita daga film ka wannan kada ya zama ka zama hauka saboda gwamnati maybe sun daina baka kudin da kana yin talla kana gani yarinya nan ta cuce ka ta fita film ita ce film din kowa sani da ku cire ta film din ya mutu wai zai bi kuma ya kalla ita ce ana kallo da ita da wannan yaro su biyu ne kansu Allah ya taimake su akan su kun gana film din kuma kun cuce su sun ce ba su yi to ne me kuma zaka zo ka dinga mata hauka in ta yi magana da ta yi ka zo ka karkata magana ka juye magana amma duk wanda ya dauko magana ta ya saurara kuma ya saurari naka sai ya ji cewa a'a akwai wani abu ne a cikin ranka personal duk mai hankali fa personal kake so ka juya mata magana bata zagi almajirai ba kace ka nuna tana zagi almajirai what's wrong with you kai ana magana almajirai zaka sa baki ka manta wanda ya waso ma wannan tsohon da ya waso ruwan zafi ma almajirai a kofar gidan shi ka manta da wannan kada ka ji a rika bude maganganu fa wallahi take it ka yi amfani da nan